to ku sa ido ga yaron nan dai a kwance, ga baba alula ya makale kan sangalin keken gehe guda, gashi nan yana zagayawa, mai zai yi gashi nan dai wajen kan yaron, wajen kafaɗin shi, wajen ƙugu a taɓa wannan yaro da baba alula. Gashi nan yana wani wasa mai baba alula zai yi, gashi nan dai ga yaron a kwance, gashi nan yana zagayawa, mai zai yi ya ƙara nufa wajen kan yara, wajen kafaɗin kai a taɓa wannan yaro. Aya ka yaron nan a taɓa mashi don da yaron za a da shi. Baba alula ya samu walke daidai da ƙugun shi. Baba alula ya samu walke daidai da ƙugun shi. Yaron nan za a da shi. Baba alula bari a zo a gyara ma shi gida yaro ta shi lori. Tafi gidan sangalin keken na dama ya kare ya bashi da na hagu a daji a sa ido a kallo da tije baban yara a tafa ma baba alula, don tije baban yara a tafa ma baba alula. Baba alula wannan ta yadda baba alula zai tafi idan sangalin keken na hagu ya kare ya bashi da na dama a daji, don Allah zai kallo da tije baban yara a tafa ma baba alula. Baba kai ne za a yi ma ka gani ikon Allah sai kallo a tafa ma baba alula. Nan da Allah kuɗin jama'a kai ne za a yi ma mu sa ido mu ga yadda baba alula zai tafi da keken ba bukata. Taban baba alula sarki da baban yara dogo mai dogon zamani ikon Allah sai kallo. Baba alula ya ce kai saurayi idan ka ji taɗi a wajen budurwarka ce mata bari in burge ki masa keke, bari in miki ba ga sama yanzu ka je gida matarka ta ce in baka yi mata haka da keke ba yau ko mun dare warewa za ta yi gidansa za ta kwana sai Allah ya hore ma baba alula keke. Baba alula ya yi jin tsoron gado da keken nan nashi. Wannan keken na baba alula shekarar shi 60 ɗaya ga watan 10/1960 marigayi Sardauna da sarauniyar Ingila su suka ba baba alula wanga sabon keken. Wata rana wanda suka sai magani Allah sa ku ji amfanin maganin, za mu lallaba zuwa Kaduna in Allah ya yarda. Gobe kasuwar kawo nan babu alula zai hau sabon keken nan nashi in Allah ya yarda. Laraba kuwa ishan hanyar Abuja. Alhamis madalla zuba